idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Zuma Hausa TV ta kuce. Sai dan da bai da hakika mai kidan maza kidan artabu. Allah dan haka duka bai sa mu canja halu. Allah dauri ma bai sa mu canja halu. Sai dai ko kan da musu ba zai duka ba. Sai dai ko kan da kafa ba zai duka ba. Sai dai ko ba su kalan ba su taba ba. Wai ba dan durin wannan kai. Ni ki gudu ni sa maza gudu sarki Audu. Allah ka san mu ka tauri mu tauri ka so. Allah dan mu tauri gare mu ya zama dole. Mu ko tauri gurin mu ya zama dole. Samu za gudu na sarki ni da kalma ta hauna azami ni ko cin saura daidai ni amana ce wannan yaro kan ya sha ruwan masani mai gida amana ce wallahi ke mugun sawu din duniya gaba ya tsu baya furin furmi na ke mugun rami yaro ya leka idan ya tsiyaye ita ni ko shan giwa sai a sabara manya sun gani suna ni ka saki bakar ga dasha jifan matsiyata ni wankan wuta a yafa daidai ni aga waje a shani kiwa ni kun je farautar a kurki farautar da ba gudu sai kan ni dan kodi na fi gaban aljihu radu ko da aljihun dan sarki ne ni wanda dare jaka da mutuwa ni na san maza suka sani ni ya tabar yadda shi ana da kai ni tungulun uban matsiyata ni a juju ma juju rabi mutum rabi iblis wannan bayan Allah ya ci kyauta wallahi ya ci kyauta ni na san maza suka sani ni sai kiwo nake sai dai tunku kai ka san gidan biki a cewa guda ni ka gidan mutuwa sai kuka kai ka san sai ake rufewa da ganyen gwanda ni sai lahira ake nunawa ni na san maza sha gari na san maza suka sani ka gaba shi da kanu ba ni ki ta muta da kullum galma ka san da dar musa idan buhun tsiya ya ce ni na san maza suka sani ni sabo godiya muke na soyayya kai Allah ibar soyayya jinin ma'aikin Allah ni ne ta kabar da madoka gaba da baya da hauna dan kaza zaba buta ta so da gudu uji kudan tawaye ta so da gudu zubar tsoho ta so da gudu safiya da mai shayi ta so da gudu dahiri titi ta so da gudu dan gidan gali ta so da gudu isuji nayi ina kan yake a wajen kan yana ta so da gudu kuru da gudu ta so da gudu Abdullahi Dominic ta so da gudu Aminu Littafi ta so da gudu Nasiru Kura ba fa Allah masoya kafa da Allah masoya billahi ya ji godiya muke masoya ni na san maza suka sani a radika da Allah ibar soyayya jinin ma'aikin Allah kai godiya muke mala ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki guda zaki dan zule magajin goshi shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta mada turomawa shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sanu gadi idan na koma kura shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon malakan idan na koma kura ya ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo shi da awalle ya ma sai riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki Audu in naje yar goje shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon lubudin sarkin Kano shi ma ya riga mu gidan gaskiya amana zuwa sai mun amana masu daraja da Allah mai kare mu kura me da musa a bayan daki shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo shi ne yace in sai fatar bakin kada san me zai fara a wurin nan ba gashi an juya mana bayan ka mun ba komai ba mu sani ba ko gurasa za a yi mana ko kuma sai samu kaucin alulluba da kaucin taura kame da kaucin maje ita hada da sassaken dafara ita in samu sayawar hankufa da sayawar gadagi ita in tsime akwai wata aya ke ana ce da ita waje alna min bayna indihi saddan wa min kalfihi saddan aka sai na hunka hula da su shi da yace in karanta ala basta maka wa hamlaka batalika
kandalin suka kakam Allah da zai fara da mutum ba sai dai Allah a to bai gagara a gaban mu Allah ya rasa ni a ce baladi ko ni a ce ban faranta ni a kwamishina ni a ce kwamishina ba ne kuma hulana a gaban mu me akwai wata menene zai tashi oho ana ce da ita wata Allah ta hanci yake mu kai wani kalbin su ne ba a ga shaida hu ba hulani su shi ne ya ce in karanta hala basta maka fa ba haulaka ba tabika kandalin suka kakam Allah dan haka ba da mutum ba sai dai Allah dan haka kato bai gagara a gaban mu ni a ce baladi ko ni a ce baladi ko ni a ce ban faranta ni a ce kwamishina ni a ce kwamishina baladi ba a yi sai an saba ko an saba sai an dawo aro mana wata shisha ne mana wata aya a gefe gefe a ce kwamishina baladi ba a yi sai an saba ko an saba sai an dawo ya kasa na ka gani ba ka sha shisha ba mamaki ko a jikin ka za a zuko wani abu ba mu sani ba matasa duk abin da ya gani kar ka tsorata duk abin da za a gani wutar shi da ka sha sauran kai ta kwalkwali bari ku ga yara da muka tashi yare yana kuntuwa wallahi ba mutum kuma ta tashi duk wata kwata ba ta wuri kada hana wankan gefe ne yau ko ba za a yi duka ba yawa hin zafi duk kura dan gane mai kaza mun wata duk ta ga shi rikicin da zai duk ka saka bari kowa gan mu ya tuna Allah na dawo sai dan da bai da hakika mai kidan maza kidan artabu Allah dan haka duka ba ya samu canja halin Allah aure ma ba ya samu canja halin sai dai ko kan da bishin ba zai duka ba sai dai ko kan da kafa ba zai duka ba sai dai ko ba su dauka mu ba su taba ba wai ba dan durin wannan kai ni ki gudu ni samu za gudu sarki audu Allah ka san mu ka tauri mu tauri ka so Allah dan mu tauri gare mu ya zama dole mu ko tauri gurin mu ya zama dole ni ki gudu ni samu za gudu na sarki ni da kalma tana auna azami ni ko soja zaura daidai ni amana ce wallahi tsakuwa yaro kan ya sha ruwan sani mai gida amana ce wallahi ke mugun sawu din duniya gaba ya baya furin furmi nake mugun rami yaro ya leka idan ya tsiyaye ita ni shan giwa sai a sabara ina ban tsoro manya sun gani suna ni ka saki bakar ga dasha jifan matsiyata ni wankan wuta a yafa daidai ni a gawaji a shani kiwa ni kun je farautar a kurki farautar da ba gudu sai kamu ni dan makoni na fi gaban aljihu radu ko da aljihun dan sarki ne ni wanda dare jaka da mutuwa ni na san maza suka sanni ni ya tabar yadda shi ana da kai ni tungulun uban matsiyata ni a juju wa majuju nabi mutum nabi iblis dan zale bi ya ji nabi wannan ba Allah ya fito ta wallahi ya fito ta ni na san maza suka sanni aradi ko ta shanu ba ni tunku ne kai ni sai kiwo nake sai dai tunku kai ka san gidan biki a cewa guda ni ka gidan mutuwa sai kuka kai ka san sai ake rufewa da ganyen gwanda mutu umni sai lahira ake nunawa ni na san maza sha gari na san maza suka sanni radi ka gaba shi na shanu ba ni kin ta wuta da kullum galma
ka san da ɗan musa idan buhun siya ya kace ni na san maza suka sani ni sabuwa na ce godiya muke masoya kai Allah ibar soyayya jinin ma'aikin Allah ni ne ta kafa da madoka gaba da baya gaba da hauna dan kaza zama butuwa ta so da gudu guji kudan tawaye ta so da gudu zubar tsoho ta so da gudu safiya ni mai shayi ta so da gudu na hiri titi ta so da gudu musa dan gidan gali ta so da gudu isuji na yi ina kan yake ina kan yake ina kan yake a waje kan yana ta so da gudu kuruwa da gudu ta so da gudu Abdullahi Dominic ta so da gudu Aminu Littafi ta so da gudu Nasiru Kura ba fa Allah masoya kafa da Allah masoya billahi yaji godiya muke masoya ni na san maza suka sani a radika da masoya jinin ma'aikin Allah kai godiya muke mala wannan ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki guda zaki dan zule magajin goshi shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki ta mada Romawa shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sanu gadi idan na koma kura shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon malakan idan na koma kura ya ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon shi da awalle ya ma sai riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon sarki Audu in naje yar goje shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo ni horon lubudin sarkin Kano shi ma ya riga mu gidan gaskiya amana zuwa sai mun amana masu daraja da Allah mai kare mu kura me da musa a bayan daki shi ma ya riga mu gidan gaskiya muna zuwa sai mun zo shi ne yace in samu fatar bakin kada san me zai fara a wannan ba gashi an juya mana bayan ka mun ba komai ba mu sani ba ko gurasa za a yi mana ko kuma sai samu kaucin alulluba da kaucin taura kame da kaucin maje ita hada da sassaken dafara ita in samu saiwar hankufa da saiwar gadaki ita in tsime akwai wata aya a gefe ana ce da ita waje Allah min bayna aidihi siddan wa min khalfihi siddan aka sai na hunfa billahi su shi ne yace in karanta ala basta maka wa hamlaka batalika kandalin suka kakam Allah da zai fara da mutum ba sai da a to bai ga yana a gaban Allah ya sa rasa ni a ce baladi ko ni a ce ban faranta wani mu bai fa Allah ga dai kun hura na gaban mu me akwai wata ne zai tashi oho ana ce da ita wata Allah shi ta hanci yake fito ya gaskiya wani kalfi su ne aka sai na hunka billahi su shi ne yace in karanta hala basta maka fa haulaka batalika kandalin suka kakam Allah dan haka ba da mutum ba sai dai Allah dan haka to bai ga yana a gaban mu ni a ce baladi ko ni a ce baladi ko ni a ce ban faranta ni a ce komishina malam ba yi sai an saba ko an saba sai an aro mana wata shisha ne mana wata aya a gefe gefe ce komishina malam ba yi sai an saba ko an saba sai an ni ka sana ka gani ka sha shisha ba mamaki ko a jikin ka za a zuko wani abu ba mu sani ba matasa abin da ya gani kar ka tsorata duk abin da za ka gani wutar shishin da ka sha sauran kai ta kwalkwali da rukuka yara da muka ta tashi yare yana kwanci uwa wallahi ba mutum kuma ta tashi duk wata kwata wuri kada hana wankan gefe ni yau ko ba za a yi duka baya a hezali ni kura dan gane mai kaza mun wata ni tarka shi a rikicin da ni ka ta kabari ko ya gan mu ya tuna Allah na da wani